Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Wani ɗan ƙasar Faransa ya gaura shugaban ƙasar Faransa Mali. Wannan al'amari ya faru ne a ƙasar Faransa a wannan rana ta 8 ga watan 6. Shi dai shugaban ƙasar Faransa emmanuel macron ya kasance yana gabatar da wani jawabi ne kuma yana gaisawa da mutanen ƙasar Faransa a wani yanki na kudancin ƙasar, yayin da ɗan ƙasar ya yunkura ya gaura shugaban ƙasar Faransa Mali a yankin na kudancin ƙasar Faransa a wani yanki mai suna drum. Me kuke ganin ya tunzura shi wannan bawan Allah har da gaurawa shugaban ƙasar Faransa Mali? Wannan al'amari ya bai duniya mamaki. Wannan labari ya karaɗe media, mutane kuma suna tofa albarkacin bakinsu akan wannan gagarumin labari. To muna so ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Global TV. Idan kuma ka subscribe tun a baya, muna so ka like ka share bidiyon mu don mu samu ƙwarin gwiwa kawo maka bayanai masu muhimmanci irin wannan.